Bismillahirrahmanirrahim. Tsuntuwa, kashi na 19. Zuwa ga mata. Ya furta zai aure ki ba lalle bane ba. Maza da yawa suna amfani da wannan kalmar ta aure din su cimma burukansu a kanku. Yawanci mata muna ganin da zarar ya ce zan aure ki, shikenan da gaske yake. No. Ko zuwa gidanku ko gaida iyayenki ko saka rana doesn't guarantee you cewar aurenki fa zai yi. Wani nashi kalar yaudara kenan. Ina fata kada mu zama victims of circumstance. Kada mu zama wanda kalmar zan aure ki za ta zama abar da za ta tafi da hankalinmu da kuma tunaninmu. Ina fata za mu yi soyayya da ƙwaƙwalwarmu ba da zuciyoyinmu ba. Tun daga wannan lokacin na ɗan ware kaɗan, ni a ganina wai na ware amma kullum Jenny complain take. Haka Shek bai ma jira na zo, shi yake zuwa ya ganni ya bani shawarwari, amma sai dai na yi ta kuka saboda ban san yadda zan faɗa musu yadda nake ji a zuciyata ba. Wannan ya sa Jenny ta kai ni wajen Dr. Ross, wani pediatrician ne. Na fara zuwa session wanda idan na je ma ba wani magana nake ba. A hankali with expertise in the field ya sa na fara opening up. Aƙalla sai da na yi shekara 1 ina zuwa, wanda ya sa na fara komawa daidai. Saboda session ɗin da nake zuwa, ina zuwa aiki amma ko sau ɗaya ban taɓa jin zan iya yafe wa Lukman ba. Ba zan taɓa yafe masa ba ko kuma na manta abin da ya yi min ba. Kuma ban taɓa daina kai ƙararsa wajen Ubangiji ba, kuma na san Allah zai yafe min. Contract ɗin aikin da aka bamu a India 3 years ne kawai. Da haka na ci ɗaya da wani abu, saura ɗaya da kaɗan. A wannan lokacin jikin Jenny ya bayyana. Dole na haƙura da abin da nake na fara bata kulawa. Watan cikin 4 kullum sai na mata tayin musulunci, amma sai dai tayi dariya kawai ta bagarar da zancen. Ana haka na biya wa kaina da Nasir kuɗin zuwa aikin hajji. Haka muka je muka sauke farali, sannan na dawo na ci gaba da aiki da kula da Jenny da unborn ɗinmu. Kamar yadda ya zo a guideline na masu fama da ciwon HIV, za su dinga zuwa asibiti ana monitoring ɗinsu da kuma na yaran da ke cikinsu. Duk wata sai mun je, sai da ta kai wata 8 sannan ta yi gwajin da ake kira viral load, wanda zai nuna yawan ƙwayar cutar a kowane ml na jinin jikinta. Alhamdulillah ba su da yawa, wanda ke tabbatar mana yarinyar ba za ta kamu ba da izinin Allah. Muna tafi har ta karɓar musulunci kwanaki kaɗan bayan haka ta haifa Batul, ita kuma ta rasu ta bar ni. Ba na tunanin akwai wani gigita da tafi wannan. Na ga tashin hankali da ba a saka masa rana. Na ga ibtila'i na bugawa a jarida. Saboda monin mutuwar Jenny ya sanya na ba wa yarinyar less kulawa har sai da suka wulata suka nusar da ni kafin na ga ai Batul ta fi ni ganin rayuwa. Ita ya kamata a ce tana wannan kukan ba ni ba. Da haka na ci gaba da kula da ita har ta shekara. Duk wani abu da ya kamata na yi mata na asibiti don ganin she is free from HIV. Bayan ta yi shekara na yaye ta daga madara, wanda na daina bata tun a 6 months ɗinta. Na gama na wuce Germany na yi shekaru 2. Bayan na gama na sake dawowa India na saka ta a makaranta, na kuma fara wani karatun ina aiki a wannan research center ɗin. Batul na da shekaru 5 na kammala karatuna. I was certified as oncology specialist, chemotherapist, surgeon da kuma radiotherapist. Abu ne da na yi achieving a shekaru 35 kawai. Abu ne da makarantar ta yi alfahari da ni da ɗimbin journalist da na rubuta a kan CA. Bayan na je ma Sheikh Sallama ya ce lokaci ya yi da zan koma Najeriya. Karatun ya isa haka. Na ce masa zan koma wata shekarar, akwai aikin da zan yi a Jordan. Na tafi Jordan inda suka bani accommodation da komai har da ɗaukar nauyin Batul na karatunta. Duk wata sai na ɗauko passport ɗina na fara ƙoƙarin rubuta resignation letter sai na kasa. Sai na ga idan na dawo Najeriya gurin wa zan nema. Ban sani ba, so a haka kawai na haƙura na ci gaba da zuwa aikin. Amma wani lokacin sai na haɗa kaya na ce daga wannan watan na bar office sai na ji ba zan iya ba. Batul na ta zuwa makaranta abinta. She turns out to be a bright girl. Idan tana abu na yi ta kallonta. How I wish Jenny na nan ta ga abin da ta haifa, amma Allah bai nufa ba. Allah ya kaddara ni zan riƙe ta. Haka muka yi ta rayuwa da ita har shekara 3 ta zo ta gifta, wanda a wannan lokacin rana tsaka ina office kawai na rubuta resignation letter na yi submitting. Na sa wa raina cewa tafiya zan yi, gida zan koma. Ina ganin zan fi nutsuwa. Ai na yi yawo haka, shekara 26 ai ba wasa bace ba. Wannan ne yasa na dawo Najeriya lokaci guda. Na saki da nauyar ajiyar zuciya, lallai na sha rayuwa.
Na ga rayuwa kuma ta ganni. Na yi gwagwarmaya a shekaru masu ƙaranci, sai dai kuma na koyi abubuwa da dama cikin rayuwa. Na koya ba komai mutum ke nema ya samu ba. Not everything is our disposal. Not everything is in our fingertips. Rayuwa dole sai an yi hustling. Dole ne sai ka sha wahala. You have to feel what betrayal is. Wannan dukka shine ake kira growth. The fact that dangin uwata da na ubana ba su damu da ni ba, suka watsar da ni. 'Yan garinmu suka kore ni, suka sa na samu tsugunni cikin gidan dadi, amma mama ta sai da ni hannun masu yanke sassan jikin mutane. Na samu na kuɓuta daga hannunsu, na faɗa hannun wanda bai ma yarda Allah ne ya halicce mu ba. Amma saboda rahamar Allah ya sa zuciyarsa ta kasance mai taushi har ya rene ni. Ya riƙe ni ya bani ilimin da nake tinƙaho da shi. Duk bayan wannan na samu ƙawa, wadda dalilinta na samu wadda ta zame min farin cikin rayuwata. Allah ya ɗaukaka ni, na taka matsayin wanda ya rayu da iyayensa, ba lallai ya samu abin da na samu ba. Na limshe idanuna, ina jin wani irin yanayi na contentment yana tsirga min har cikin jikina. Dole ne na gode wa Allah a bisa ni'imomin da ya yi min. Jarabtarsa made me stronger and also a human da nake yanzu. Nokin ƙofar da aka yi sa na ɗago da sauri, na bude idanuna da suka canza launi daga farare zuwa ja. Dr. Hannabi ne a tsaye, shi da wani young doctor. Na dube su ina masu izinin shigowa. Suka ƙaraso. Dr. Hannafi ya ce, "Ma, akwai press briefing akan condition ɗin Her Excellency gobe da safe." Na ƙara pamphlet ɗin da yake bani. Na ɗan yi going through kafin na ɗago ina adjusting zaman glasses ɗina. Na ce, "Okay, Allahu ya kai mu." Suka amsa da amin. Sannan Dr. Hannafi ya ce, "Ma, a ina kika training? BUK ko ABU? Na san duka Nigeria universities ne, amma ba zan ce wacce a Zaria ba, wacce ce a Kano ba." Na ce, "Na yi a Edinburgh University da ke Scotland." Ya ce, "Wow, I can see." Ya faɗa yana sakin murmushi. Na ɗauke kaina, ina sake duba wristwatch ɗin da ke hannuna. Na ga ƙarfe 1 har ta yi. Na yi saurin miƙewa ina duban su. Na ce, "Akwai wani abin kuma?" Ya yi saurin girgiza kansa. Don haka na ce, "Zan yi sallah. Thank you for the notice." Suka yi min sallama suka tafi. Ni ma ne alwala. Na yi bayan na ido na fara ƙoƙarin kiran Hidaya. Dan na san yanzu an ɗauko Batul. Ban san irin rigimar da za ta yi ba. Ta ga har kwana biyu, amma ba aminta ba ta nan. Kafin na kira sai ganin kiran nata yana shigowa. Na yi murmushi ina jinjina girman Hidaya a zuciyata. "Ami," shi ne abin da ta fara faɗa ina ɗagawa. Na saki murmushi na ce, "Fatima Batul Salihu, how are you?" Da sunan babana take amfani. Lokacin da zan saka ta a makaranta, I was in a dilemma. Sunan wa za ta yi biyarin? Ni ban san mahaifinta ba, balle na saka mata. Kuma ba zan bari ta yi biyarin Peter Iponi ba. Gwada dai Salihu ɗin, tunda ya kasance kuma ya mutu a musulunci. Wannan shi ne dalilin da ya sa take Fatima Batul Salihu. "Ami, kin tafi kin bar ni? Why are you coming back?" Na ɗaya murmushi yadda take whining kamar wata jaririyar shawl. Na ce, "Zan faɗa wa dada ya sako ki a jirgi. Ki zo kin ji?" "Gobe? Ina kika je?" I can feel the excitement a muryarta. Na ce, "A'a, sai Friday." I can feel ta ɓata rai. Ta yi mici da wannan daradaran idanun nata kamar na do. Na ce, "I promise you, kin ji?" Sai ta ce min to. Sai da na sa ta yi dariya kafin kuma ta ba wa Hidaya da ke mana dariyar diramar mu. Na sake mata godiya wadda ta ce ba ta so ina mata. Ni da ita ai kamar 'yan uwan juna ne. Na ce mata ai ba kama bane ba. Da gaske mu 'yan uwa ne. Muna gama waya na maida laptop ɗita. Na fita zuwa wajen patient ɗita. Ko da na je tana zaune, ni ma na ja stool na zauna na riƙe hannunta na ce, "Your Excellency, ya jikin naki?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah kawai zan ce, saboda tun da kika zo nake jin daɗi da kuma ƙarfin jikina." Sai na murmushi ina regulating infusion ɗin da ke shiga jikinta na ce, "Alhamdulillah, kin ci abinci?" Ta girgiza kai. Na dubi nutritionist ɗinta na ce, "Man, a kawo abinci idan ya zama ready ko?" Ta amsa min cewar yanzu suna hanyar kawowa. Na ci gaba da riƙe hannunta. Haka kurum nake jin wani irin baƙon attachment tsakanina da ita. Idan na riƙe hannunta, sai na ga kamar na taɓa ganin irin wannan hannun mai dogon yatsu kuma very slender and cute. "An ce kin daɗe baki ƙasar ko?" Shi ne maganar da ta katse ni. Na dube ta, maganar a hankali take, babu wani enough energy a tattare da ita. Na ce, "Shekaru 26. Yadda ta ɗanyi da fuska na mamaki ta ce, "That is long. No wonder kika karatu da yawa." Na ce, "Gaskiya kam, da a ce ina Najeriya ƙilan da na ban kai matsayin da nake ba." Abincinta da aka kawo ya sanya bata bani amsa ba. Na bubbuɗe ceramic dishes ɗin.
yadda muka tsara menu ɗin da nutrition team ɗin hakan suka yi. Na ɗan zuba mata cikin ƙaramin plate na fara bata a bakin. Tana ci ina monitoring ɗinta. Ta ci ya fi rabi kafin ta kawar da kai ta ce, "I'm okay doctor, na gode sosai. Allah ya biya miki buƙatunki." Na yi murmushi na amsa da amin har sai da la'asar ta kafin na miƙe na mata sallama. Ta ce, "Ba za ki dawo dina ba?" Na girgiza kai na ce, "An gayyace ni dina, amma breakfast tare za mu yi." Daga haka ne mata sallama na tafi. Na ƙarasa ofis na yi rubuce-rubuce cikin system mai ƙunshe da record ɗinta kafin na ɗauki handbag ɗita na fita. Ina zuwa gida na cire takalman ƙafata na yi ta bubbuga ƙafar kafin na ma attendant ɗina magana ta kawo min ruwa mai ɗumi cikin roba. Daga baya na ce kawai ta bari ma na yi a toilet. Sai da na cika barta da ruwa kafin na shiga na kwanta. Na limshe idanuna. Sai da ruwa ya huce sannan na fito na yi wanka. Na wanke kaina na yi diyarin. Sannan na fito na zauna na shirya kaina. Na duba kayan da na zo da su native ɗin ɗaya ne na ɗauko saboda Friday amma dukka sauran English outfit ne. Wani light ivory rosy skirt ne na saka sannan na ɗauki top mai kwala. Kala ivory na saka. Duka jikinta an yi mata ado da stones masu ƙyallin gaske. Kaina na rufe da emerald ɗin bell sannan na sa dogon wet pep touch shoe shi ma emerald ne. Na yi kyau sosai na feshe jikina da wasu humra da aka kawo min daga gidan su Sakina wadda ke kula min da online shop ɗin Batul Gallery. Ina gama shiri magrib na yi sallah sannan wayata ta yi ringin. As expected Alfani. Ina ɗagawa ya ce min yana waje yana jira na. Na fito a hankali ina riƙe da cloth ita ma kalar emerald. Tunda na fito yake kallo na abubuwa da dama na kismuwa cikin ransa. Har yanzu dai ina nan yadda ya sani, 'yar gayu as always. A kuma nutse kamar yadda ya sani from the very beginning. Sai da ya fito sannan na isa gare sa na tsaya na ce, "It is okay a dinga ganin mu tare?" Ya yi dariya ya ce, "Ai na faɗa masa abin da ke tsakaninmu." Da da kai sannan na shiga gefen da direba ɗinsa ya buɗe min. Shi ma ya koma ya shiga direba ya fara tafiya cikin nutsuwa. Ban ce komai ba asali ma kaina na kan wayata ina ƙoƙarin kiran Nurse Rafi'at wadda ta ɗaga na ce mata na fita. Dr. Annabi da Dr. Olu za su zama on standby. Idan akwai wani abu ta kira ni. Su ma haka na faɗa masa kafin na kashe. Na dube shi saboda yadda nake jin kallonsa na bonin skin ɗina. Muna haɗa idanu da shi ya sakar min da tausan murmushi wanda ya sa na ɗan ɗauke kaina a hankali na ce, "Ya Sulma." Ya ɗan gyara murya ya ce, "She is so excited, za ki zo gidanta." Na yi murmushi kawai ban ce komai ba sai ya sake gyara zama ya ce, "Kin yi aure kuwa?" Na dube shi ina ganin asti cikin idanunsa. Na yi murmushi na ce, "Not at all, ban yi ba. Zan iya rantsuwa da Allah, na ji yadda." Ya sauke nannauyar ajiyar zuciya ce, "Da gaske, kada ki ce min Lukman dai." Na zabga masa rana na ce, "Kada ka sake kiran sunan wannan bastard ɗin a gabana Hamma." Ya ce, "Sure, I'm sorry." Muka ɗan ci gaba da fira yana faɗa min how far he has achieved, wanda ko bai faɗa ba na san he has achieved a lot been in his position. Tare muka shiga gidan mai girman gaske. A falo na tadda wata grand tarba daga wajen Silma. Ta rungume ni ma na rungume ta riƙo hannuna zuwa falon su na alfarma. Bayan na zauna ta dubi ƙafata ta ce, "Kullum idan na ga dogon takalmi ke ce kike faɗo min, ashe har yanzu ana tare." Na yi dariya ina kallon yaran da suka shigo, an shirya su sun yi kyau. Ɗaya Batul ta fi shi sai ɗayar da a ƙiyasi na bata fi shekara 4 ba. Na yi murmushi ina miƙa masa hannu suka taho suka gaida ni sannan muka yi dina wadda a ciki hira ce kawai ta da. Amma a ciki babu wanda ya taɓa kawo zancen LL sai jimamin mutuwar Jenny da suka yi. Saboda yadda hirar da muke ta yi min daɗi ya sa har na nemi makara. Ina kallon agogon da ke hannuna na ga wai har 9:30. Na dube su Allah ya sa ma mun yi sallah na ce I need to go. Kar ku sa na yi dare. Silma ta mararece fuska ta ce, "Don Allah ki kwana a nan. Don Allah mi hirar mu adda." Na dubi gefen da Hamma ke zaune na ce anya ko Silma ba ta wasa da aikinta. Ya zan kwana a nan bayan na bar patient a can. Sai duka suka yi dariya. Ta shiga ɗakin da muka yi sallah sai ga ta da ƙatuwar paper bag wadda ban san yaushe aka haɗa ba balle na san me a cikin. Suka rako ni har bakin mota inda direba Hamma zai maida ni. Da farko ya ce ai shi ya ɗauko ni shi zai maida ni amma na ƙi yarda na ce ai ya kamata ya huta duba da irin gwagwarmayar da ya sha. Na tabbatar ya gaji. I can see the disappointed a fuskarsa. Ya ce shikenan. Tafiyar was so silent har sai da ya kai ni ƙofar building ɗin clinic ɗin kamar yadda na ce masa saboda ina son na je na ganta na ga a wani hali take ciki. Ina fitowa ya miƙo min wannan paper bag ɗin da na gani hannun Silma. A guess lokacin muna ta magana da Hamma har ta zura ta.
Na amsa tare da masa godiya na wuce ciki. Ina shiga na saka access card a take ƙofar ta buɗe. Haka na shiga na samu tana cikin wahala. Da gaida take numfashinta, na aje kayan hannuna na duba Dr. Hannafi da Dr. Olu da suka biyo bayana. Na ce yaushe respiration ɗinta ya canza. To masu saurare.